wanda baroko muku kai ba, amma dai yani girman banza. Ni wallahi na rasa wanne zan yi kuka ko takaici. Real definition of happiness is free. Da gudu na shiga comment section, wai me yasa yan kananun maza suka fi son katuwa mace. Happiness is free, rayuwa sai da nishadi. Muje zuwa baba, ban zan da na ce me yi haka ba. Jama'a wayar barhama fahar yangu shiru. Yasin hara mutu wannan mutumin ba zai taba yin kiba ba. Yo ai ba hauka ake ba, gati nunu ga rashin farin ciki ina. Kowa yana kokarin ya bar mayayansa abinda za su yi alfahari da shi, amma kai kana jawo musu abin fadi. Allah ya kyauta, Allah duk ranti, kar ka hana mu kudin data. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai ne, Allah ka tausaya mana, kuma da gaske shauki yake yi. Wannan uban bai kyauta ma yayansa ba wallahi, dan bura uba kawai. Gaskiya a rayuwa mun shiga uku, hanya ba mu shiga uku ba kuwa. Ni sai na ga kamar kafadar guda da rabi ce, ni kadai na ga haka. Gefe ya fi gefe, tofa ku kuma jarabawar ku kenan. Allah ka jaraba